Soyayya ce ma da rai tana cikin duk mai numfashi, ta ce da masoyin sa'adu wanda ya tabbas ya more. Soyayya ce ma da rai tana cikin duk mai numfashi, ta ce da masoyin sa'adu wanda ya tabbas ya more. Soyayyar mace yi mana rana ta ganki mazaunin mata uwar dukan ƴaƴaye na, da ma haka ranki yake saka miki lallai da ne murna, amma mene ra'ayinki na buɗe kunna ina saurare. Zuciya ta da taka guda ce a dole ne ra'ayin ne daidai, haka ni ma rai ne saka to ya akai ra'ayin mu ya zama ɗaya. Dalilin ni da na hanga ya da juna ne sanadi dai, shi yasa ko an yi katanga da mun raba ni da kai zan ture. Kan zama gurzo akan ki na kada mazaje har masu kan duk sun murzo, bazan sakaci da rukun ki ba hakan yasa kullum sai na zo, idan har zan same ki na yarda duk wahala zan jure. Soyayya ce ma da rai tana cikin daga mai numfashi, dace da masoyi sa'adu wanda ya tabbas ya more. Soyayya ce ma da rai tana cikin duk mai numfashi, ta ce da masoyin sa'adu wanda ya tabbas ya bare. An tada jini a kalar su ina fahimta ba bambanci, zuciya da abin da take so in an raba su ta kai shiga kunci. Kullum burina shine gare ka ne in rama halacci, idan na rasa ka masoyi ban jin kwanan gaba zan iya aure. Kan an ji sa tabbas ya yi min daɗi, a raikin bani mazauni a dole ne ne takun faɗi, to zauna gefe na da yau dukan mu muna a nishaɗi, domin min yarda da juna daɗi wuya fa muna nan tare. Babban jinsa kunne na toshe, damar mu amfane ta in ta bare ko da mun kwashe, abun bai mana kyawu dan Allah kar da ka yarda mu wane. Soyayya ce ma da rai tana cikin duk mai numfashi, ta ce da masoyi sa'adu wanda ya tabbas ya more. Soyayya ce ma da rai tana cikin duk mai numfashi, dace da masoyi sa'adu wanda ya tabbas ya more. Dace da masoyi sa'adu wanda ya tabbas ya more.